To dawowar Nafisa Abdullahi cikin masana'antar Kannywood zai tona wa jarumai da dama asiri. Hakan ne zai sa a gane wasu jaruman da dama ci da ƙarfi suke yi wa harkar. Menene ci da ƙarfi a cikin masana'antar Kannywood? Za ka ga jarumai suna jan rol ɗin yana jan su. Suna fusga acting ɗin yana jan su. Kuma Nafisa Abdullahi da ta dawo bata tsaya a ɓangaren fim ba. Har wannan waƙa da jarumai suke yi mata irin su Momi Gombe sai da ta shiga ta kwalkwale ta shiga ɓangaren shi ma. Ga ɓangaren fim ɗin wanda tare da Sarki Ali Nuhu za ta yi. Ba a sani ba dai cewa ko Nafisa Abdullahi ba ta yadda ta yi fim ɗin ba, sai da ta ga akwai manya-manyan jarumai irin Sarki Ali Nuhu da Adam A Zango a cikin wannan fim ɗin mai suna Kaddara. Sannan kuma ta shiga ɓangaren waƙa, nan ma ta yi kata-kata da ɓangaren, wanda jarumai da suke ɓangaren waƙoƙi mata sai dai fa saurara. Mai gurin ta dawo. Nafisa Abdullahi dai hakan dai za ta iya tona wa jarumai da dama asiri na ɓangaren waƙa da kuma ɓangaren acting. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abubuwan da za mu daga kawo muku daga masana'antar Kannywood.